za ka yi sallau abin da ke damuna a ƙasar nan duk abin yana damuna ga 'yan mata malam sun yi zaure ba ku aure ga samarin su ma haka duk wanda ka san baka san san da ake ci ai shi gona hali ne da yin shugabannin kuwa kai shi fadu dole fadu da wannan yare lantana yau kwana uku kullum ita ya amai Fuck you, man! wai kana da fon lantana a gidan malam Manu No. yare ka san kana da yare na shege ka dace da ita wannan sa ka gane Top of his ba na da head. ai maka